idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Me yasa kike haka ne matar aure? Wai ina auren yake ne matar aure? Wai ina mijin yake ne matar aure? Isar cikar mutunci da isar cikar kamalar mace na ga aure na ta ne matar aure. Natsuwar gida da daidaiton matar gida haka ne matar aure. Kan macen da ta yi aure ta tsare mutuncin ta sarauniyar gida take ne matar aure. To me yasa waɗansu suke cin sarrafin aure suke fita suna budiri a wajen aure matar aure? Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Mijinki ya tsare miki ci sha da suturar ki sannan bai kuntata miki ba matar aure. Ya baki duka yarda ya baki duk amana ya san ba za ki ci masa ba matar aure. Tun asali soyayya ta haɗa ku baki ba nufin ku rayuwa a gaba matar aure. Na gaba dalilin mace ta yin baɗala ta rusa martaba ta gaba ta tsaron aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Mijinki ya fice aiki ko kwa kasuwanci nan take sai kawai ki fita matar aure. Ki leƙa can ki je can ba kamu na kai ballaga za hakan kika rikita matar aure. Kin tsaya gida haƙin nan da ke a kanki na ɗiya da mai gida ki fita matar aure. Darajar ki ta cika 'ya'yanki har da danginki da ke su dinga yin fahari matar aure. Matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Su ne jigon zaman aure karki takura wa miji matar aure. Yadda zaki yau a gidan ku zaman lamana da mijin kikin cikar ki gaji matar aure. Ki taimaka wa mai gidan ki gwargwadon iyawa gun malamai hakan muka ji matar aure. Ki ɗauki auratayya da zaman gida na aure bautar Allah ki mori zaman gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Macen da ke fita ba ita dan mijinta Allah yana fushi da ita haka ne matar aure. Da kin fice kina al'anta har ki dawo wannan faɗi na annabi ne matar aure. Ƙarshe ki je ki ɗauko cuta ta kanjamo ki rushe gida anan duka ne matar aure. Ko ki haifu 'ya'yan da ubansu ba na sunna ba su tashi su ta shuka tsiya a gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure? Zunubin kina da girma wutar ki ta fi girma dan Allah ki war haka nan matar aure. To kin ga babu riba wannan halan kazanta ai gara ma ki bar haka nan matar aure. Ki kama kanki domin ita rayuwar gajera ce babu tabbaci haka nan matar aure. Allah ka ba mu ladar rike martaba ta aure aka ba mu juriyar rike kanmu a gidan aure matar aure. Matar aure wai ina mijin yake ne matar aure?
matar aure. Matar aure. Matar aure. Matar aure. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Jama'an Allah, jama'an kwarai, ina ce wani bayani ne kun gani ba kullun ne mutum zai yi yanda ake so ba, saboda haka yau Asabar kuma ina hutawa, shin na ce barin ci kursa gina kuma karya hula ba ni shayi na ce wani bayani ne barin na ina cika makogoro ni ba maganar da ina so yin nan ba ayyasa shi na ce ba wai shugabanninmu ba ku yi aiki ne ba fa kuna yi aiki, amma akwai mutanen da kun sa su yi aiki ba su yi shi ba. Video na ni idan na yi shi ni ba wai ina ce ina yi da wani ne ba ni ba wai ina ce ga wanda na ce ya ji ni ba, amma na gode Allah na yi ana saurara. Jama'a Allah, shi palliative da kun raba ma mutanen nan ba, wayanda kun ci a jiya raba ma mutane a karkara ba su ba fa. Ni ba na ce ba ku bayar ne ba, amma na so roƙe ku ne don Allah don Annabi ba kwa bi mana dudugin mutane da an sa su raba abincin nan ba. Mutanen ƙauye na kuka fa, kuma an yi Allah ya isa ba wanda an ba na Allah ya isa na bi ba, wanda ya kamata ya bada shi ma Allah ya isa na bi shi. Saboda haka don Allah don Annabi na so roƙe ku ne da shugabanni duka ne suna da girma. Duk wanda ya bada abinci ya ce ga a shiga ƙauyuka, a shiga karkara, a raba ma mutane ba su raba ba fa. Akwai inda na ji an ci har yanzu ba ana kan bala'i ne fa, saboda mutum shi ya masu yadda kayan ne, kuma mutane sun zo su sun san cewa an ba da abinci a basu bai bayar ba, ya tara abinci a gida abin shi ya yi kat, shine kuma wai da an tuhume shi kuma ya siyar da wasu. Saboda haka don Allah da Annabi ina roƙo ne, ni ban ce wani shugaba bai bada abinci ba, amma maganan palliative wani covid-19 wani menene da kun bayar nan ba su bayar da shi ba fa. Saboda haka ina roƙo ne don Allah don Annabi ku taimaki talaka, ku yi hakuri ne, ina roƙe ku ya barin karya muku hula ku bi mana diddigin mutanen da kun ce su raba abincin nan fa ba su raba ba, wasu sun siyar da shi ne, kuma mutane na yunwa, kuma ba sake an ce mana komi magana palliative ba ko hakan nan ana yi kuma ba ku yi daidai ba fa. Aba don Allah, kuma kawai da an fara bubuɗe wuri sai kuma mana shiru kuma abin ku don Allah don Annabi a bi mana diddigi. Duk wanda an ce ya kamata ya bayar, yanda naga yanzu ana ta tuhumar mutane ba, kai la ilaha illallah, mutane tone ne, ana ta tone to mu ma ku tona wayanda kun ba mu abinci ba su ba mu ba mana a tattauna su kawai mu sani kawai ba wani waye ba kawai ta hau kowa ma wallahi tallahi na ce wani bayani. Saboda haka don Allah don Annabi jama'an kwarai na bi na fa baki a buɗe ba kokura ya buɗe, na ce wani bayani kun ganni ba na ci kurus abi na muna harkan yoyo ne don Allah don Annabi a bi mana duddugi wayanda an ba ma abinci su raba ma mutanen ƙauye da karkara ba su bai da shi ba. Saboda haka mana bincike 'yan majalisa kun sani don Allah na ci wani bayani ku da kun sani. Okay, thank you mama, amma based on order ne, if I like you say you give her, if you don't like it don't still I give her. You come and see her, she say you don't like this. Already now you send the order. Today is the order is coming to my hand. To